Barkanmu da zuwa cikin wannan shiri namu na duniyar fasaha, wanda a yau za mu tattauna ne akan machine translation, wato injin mai fassara. Injin mai fassara, za ku yi mamaki a ce akwai injin mai fassara. Barka da zuwan na'ura mai fasaha. Barka da zuwan AI, domin shi ika mana sauƙi a tafin hannunmu. Duk inda muke za mu samu komai cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Machine translation, wato injin mai fassara, yana taimakawa mutane wajen yin abubuwa da dama da yarukansu, amma yana taimaka musu wajen fassara yaren, kuma yana haɗa su da mutane da dama. Shi machine translation, ka ɗauke shi kamar wani aboki ne ko wani mai taimaka maka wajen gane yaren wane, kuma wannan wanen ya gane yarenka. Shi isa komai kake samun shi cikin sauƙi. Garin neman ilimi bayi da nisa. Ko da a ce da wani yaren ake yi, akwai abin da zai fassara maka, ka ji shi da yarenka ko da turanci ko da yarenka da ka iya shi, wanda za ka yi shi cikin sauƙi har ka gane, a fara da kai a gama da kai, kuma ka haɗu da mutane da dama, amma kowa da yaren da yake ji. To shi wannan machine translation yana taimakawa wajen fassara yare. A lokacin da ka shigar da wani yare na daban, za ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi, shi kuma zai fassara maka, ko kuma i fassara ma wanda kake so ka yi magana da shi. Da fatan mun gane. To machine translation dai, shi na'ura ce wadda take fassara ga yaren mutum, don saboda ya gane yadda zai yi harkokin shi, kuma ya gane yadda zai yi kasuwancin shi da sauran mutane a kewayen duniya wanda ba yaren su ɗaya ba. Ga masu neman ilimin kwamfuta, za ku iya zuwa ofishinmu da ke number 2C a Zube Institute of Technology, wato wanda yake daura da kasuwar gawayi a cikin garin Plateau. Idan ka zo Zube Institute of Technology, ana koyar da abubuwa da dama kamar software engineering, hardware and maintenance, network and system security, da dai sauransu, da kuma professional course kamar logistics, HR, human resource management. To sai kun zo, za ku samu ƙarin bayani. Mu haɗu da ku a shiri na gaba.